You're watching UNICEF Television. Idan kayo sahiya kan babu wannan abinci ko baka kuka ba baka shin dadi ga zuciyarka wancin jama'a ne don wannan shekaru da sun ka huce ba mutum guda ba babu kowa san da ayi wannan lokaci ko ina ne kowa san da ayi wannan lokaci Orda tamat da saboda muna samun karamcin ruwa ne da mana kan sai lamari ya zaka kaka ta yi mutane ba su samu abinda sun kace ba sai kaka ta yi mutane mai yin da mai 30 20 goma kaga kana da iyali mutum goma ko mutum shidda kayo da mai biyar kaga dole na ko kana son zama gida bai kuma alhali ayyuka koda akwai su wanda za a yi kenan tunda mutane suna yin ayyukan su wadanda suke da aikin gwamnati Asuman Idrisa akwai da kowa guda kuma ka ba ka ce garin yara ko haka nan mu sabu da akwai da kowa guda kuma mata bure dari bin sunan ka koya taimaka ma kowa ba mutum guda ba bari ba duk wanda ya samu waɗannan kuɗi ga wannan lokaci bai tunani wani abu in ba abinci ba Ala. Kwarai ya kare don duk mace da an ka ba gari an ka ba ta kuɗi garin ta ya karu na yaro don in ta sai haci da shi za ta rika yin abincin da za ta ba wani makwabcinta kaga kuma ta kare garin danta wannan tambaya da kun kai tambaya ce mai ma'ana wannan cash transfer na kuɗin nan abu ne mai muhimmanci kwarai ga talaka tunda da su talakawa sun kai amfani bana in ba dan su ba da kasar ga duka ba za su samu noma ba don yanzu ka transfer kin nan da an kai da taimakon da an ka ba su wa aiki kuka kayo tara za ku gwada musu da aiki a gwada musu da aiki waɗanga kuɗi bana in ba don su ba da ba ku iskiya mutane cikin gari
da yawa in ba dan su ba wadanga kudi mutane da yawa da ba ku iske su cikin gari You've been watching UNICEF Television.